Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu Alaihi wasallam, amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a yau Vendredi ranar Juma'a 26 ga wata na uku na Musulunci Rabiul Awwal Hijira 1447 ya yi daidai da 19 na Benmuwa September miladiya 2025. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi masu albarka, kakkumanta da irin ɗaukaka da nasara da Allah maɗaukakin sarki ya taimaki al'ummar ƙasar Nijar, ya durƙusar da maƙiyanta, maƙiya addinin musulunci, maƙiya ƙasar Nijar, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farautar 'yan siyasa, waɗanda ba haka suka so ƙasar Nijar ta kasance ba, amma da iyawa Allah maɗaukakin sarki ya taimaki jagororinmu na Nijar, ya buwa yadda ƙasar Nijar, ya taimaki ƙasar Nijar, ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, ya nuna ma duniya Allah shine Allah, duk abin da ba Allah ba Allah na ba, kuma har abada ba zai taɓa zama Allah ba. Al'ummar ƙasar Nijar kashi 99 musulmi ne, kuma dukkaninsu su yi imani da Allah, su yarda babu mai yi sai Allah, kuma babu wanda ya isa ya in ba Allah ba. Al'ummar ƙasar Nijar tun daga juyin mulki zauke yanzu, dare da rana al'amuransu sun miƙa su ga Allah, sun dogara da Allah, suna karatu alƙur'ani dare da rana, suna addu'o'i don Allah ya taimaki ƙasar Nijar akan maƙiyanta, ana yi bayyane, ana yi ɓoye. Kuma ko da wani lokaci ana nan dare da rana ana addu'o'i. Yanzu haka gobe ma insha Allahu ana buɗe addu'a karatun alƙur'ani wanda za a gabatar da shi a garin Zandar. Za a yi shi tun daga 20 ga wata 21-23. Ashe kaga malamai wato ko da wani lokaci suna nan tsaye-tsayin daka suna ayyukansu waɗanda suka dace. Ganin Allah maɗaukakin sarki ya taimaki ƙasar Nijar, ya taimaki shugabannin ƙasar Nijar, ya buwa yadda ƙasar Nijar. Saboda haka mu Nijar musulmi muke, kuma babu wanda mun ka yarda da shi in ba Allah ba, kuma shugabannin musulmi ne, ba wanda sun ka yarda da shi in ba Allah ba. Da haka baka taɓa samun shugaban ƙasa a Nijar kamar mai girma shugaban ƙasa General Darme, President de la République du Niger Abdurrahman Chani, wanda in zai fara discours sai ya faɗi kalman da iya faɗe ta duk baturen duniya wanda ba musulmi ba, duk ba yahudan duniya wanda ba musulmi ba, iya ji wannan kalma sai ya ji zafi a cikin rayuwarsa. Shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ka faɗa mana shugaba a Nijar wanda ya taɓa faɗe irin waɗannan kalmomi. Saboda haka zannu bil mu'minina khair, ku riƙa zato na alkhairi ga muminai. Mutane ku fito ku yi ta magunguna, ku yi ta cece ku ce, ku yi ta faɗi yadda kuke so. Wallahi akwai Allah. Duk wanda ya zargi musulmi bisa ga abin da ba shi ne ba, kuma ba shi an manhuwarsa ba, kuma ba shi ya dogara gare sa ba, to wallahi ya tabbatar da akwai shari'a da hisabi a gobe alkiyama. Ko da wani lokaci mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani yana discourse, kuna ji yana cewa insha Allah. Wanda bai daidai da Allah ba bai cewa insha Allah. Wanda ke tunanin akwai wani Allah wanda ba Allah ba bai cewa insha Allah. Saboda haka wannan mu shine abin da al'ummar ƙasar Nijar suka dogara a kan shi, shine Allah la sharikala, wanda bai da abokin tarayya in ba shi ba Allah. Allah shi kaɗai yake wahdahu la sharikala. Saboda haka shugabanninmu su yi imani da wannan, su yarda da wannan, kuma suna da yaƙini in sun ka roƙi Allah, Allah yana amsa musu. Shi yasa kuka ga ko da wani lokaci ƙasar Nijar tana cin nasara
arzikin ƙasar Nijar yana bunƙasa, mulkin ƙasar Nijar yana ci gaba, saboda shugabannin ƙasar Nijar suna da cikakken yaƙini na imani da Allah. Su yarda da Allah shi na mai yi, su yarda da babu wanda ya isa yi in ba Allah ba. Shi yasa kuke ganin duniya gaba ɗaya da ta yi wuce ga ƙasar Nijar, Allah ya buwaye da ƙasar Nijar saboda cikakken yaƙinin jagororin da ke jagoranta ƙasar Nijar. Saboda haka ƴan uwana musulmi, kar ku zub da makamman faɗa, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da roƙon Allah, ku ci gaba da karatu alƙur'ani, ku ci gaba da alƙunutu dare da rana, bayyana da ɓoye. Ƙasar Nijar Allah ya taimake ta, Allah ya buwayar da ita, Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar. Sozawanmu da suke kai farmaki a hilin daga, Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya ci gaba da ba su nasara akan maƙiya, Allah ya buwayar da su. Duk inda makiya suka tinkare su, Allah ya durƙusar da makiya. Duk inda suka tinkari makiya, Allah ya ba su nasara akan makiya. Waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan gumurzu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yi musu rahama, Allah ya sa aljannar firdaus ta kasance makoma a gare su. Iyalansu da suka bari, Allah ya zame musu jagora a cikin iyalansu. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga Firayim Minister Muhammad Ali Lamin Zen har ministerorinmu gaba ɗaya, har ainihin gubernar jihohin Nijar gaba ɗaya, har ainihin conseiller consultative tun daga Firizidan Dr. Mahmudu Haruna Jingire da ainihin wato mambobin conseiller consultative da prefe na jihohin Nijar gaba ɗai, da ade na jihohin Nijar gaba ɗai, da sarakan gargajiya uwayen al'umma. Allah ka taimake su gaba ɗaya, Allah ka karfafe su, Allah ka ci gaba da bada nasara akan ƙasar Nijar, Allah ka ci gaba da bunƙasar da ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Ukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yunwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Duk wanda yake kulla ma ƙasar Nijar makirci, Allahumma alayka bihim. Duk wanda yake yaƙa ƙasar Nijar bayyana da ɓoye, Allahumma alayka bihim. Duk wanda yake kulla ma ƙasar Nijar makirci na cikin gida da na waje, fata da baka fata, Allahumma alayka bihim. Allah mun gama ka da su, fa innahum la yu'jizunaka. Allah ka darkake su darkakewa, Allah ka karya su kamar yadda ka karya Fir'auna, Allah ka tozartar da su kamar yadda ka tozartar da Qaruna, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.